Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna Furan kan Juji. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Daga haka ya miƙe tsaye ya haye sama abin shi, ya ma kulle ƙofar ɗakin shi ya bar Ainuk zaune a falon. Ido kawai ya bi shi da shi har zuwa lokacin da Joseph ya bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ainuk ya miƙe tsaye yana mai watsar da hannuwan shi alamar haka take gare shi. Sai da Joseph ya tabbatar da cewa ya bar gidan sannan ya fito, ya ɗauki makullin motar shi ya bar gidan cikin ƙunar rai. Direct inda suke shan whisky ya nufa, can ya zauna ya ɗan sha kaɗan, sannan ya bar gurin zuwa gidan wani kawun shi da yake son ziyara. Da yake son ya ziyarta da daɗewa. A can gidan ya kai dare tare da Uncle Sam, inda suka ɗan taɓa hira game da halin da family suke ciki. Kafin a tafi sai da yawa babban ɗan Uncle Sam alƙawarin samun aiki. Sai bayan ya dawo kamar da kwana 3 ne ya kira lambar wayar Jibrin da ya bashi ranar da suka rabu. Sun kai wani ɗan lokaci suna hira cikin mutunci inda suke ta hirar classmate ɗinsu da kuma irin gidajen da suke zuwa idan an tashi makaranta. Sun yi dariya sosai idan suka tuna da wani abun da suka yi a da suna yara. A haka suka yi bankwana da junansu har zuwa wani lokaci. Kwance yake yana barci a saman tangamaiman gadon shi. Ƙarar wayarsa ce ta katse mai barcin da yake yi. A hankali ya duba ko waye ya kira shi cikin dare haka. Monday ya gani rubuce. A cikin muryar barci ya ɗauki wayar ya kara a kunnen shi ya ce hello. A ɓangaren Monday ya amsa da cewa hello sir. A nan Monday ke shaida mai cewa wai motar man su guda da ta yi lodi zuwa West North ta samu matsala a hanya har mai ya tsiyaye. A wani ɗan ƙauye kuma sun yi iya ƙoƙarinsu su tsayar abin ya gagara shi ya sa ya bugo mai waya. Miƙewa ya zaune daga kwanciyar da ya yi ba tare da ya ba Monday amsa ba ya katse wayar shi. Wurin wundan ɗakin shi ya nufa tsaye yake yana kallon hasken fitilun da ya ɗan haske duhun dare kamar yadda taurari suke haska sama. A fili ya furta Monday. I will deal with you soon. Gurin firij ya wuce ya ɗauko robar ruwan sanyi ya kwankwaɗe shi duka. Lokaci guda ya cillar da robar ƙasa. A ranar barci rabi da rabi ya yi don zuciyar shi na ƙuna ga irin rainin hankalin da su Monday suke yi mashi. Don kashi na 3 kenan suna mai wannan asarar da kuma wa wasu. Tun da safe ya shirya tafiya zuwa arewa ba tare da sanin kowa ba. Sai da ya yi nisa ya yi wa KB waya yana mai tambayar shi idan har baya komai yana son ya raka shi wani unguwa. A Suleja suka haɗu suka kama hanyar zuwa inda Monday ya ce sun samu matsala. Har zuwa Adamawa babu tankar motar da suka haɗu da ita a saman hanya. Da za su dawo kuma suka ƙara bi ta wani sabon hanyar da aka yi musu kwatance. Still a nan ma ba su ga komai ba. Sai mota guda da suka gani kuma ba ta kamfaninsu ba ce. Kiran Monday ya ce ya faɗa mai daidai inda motar ta samu matsala ga shi a cikin North. Cikin ruɗani Monday ya ce what? You mean you are in North now? Ya ce mai of course. Jin yadda Monday ke ina ya sa shi kashe wayar shi. Sai misalin 11 dare suka isa cikin garin Kwantagora. Gidansu KB ya wuce da Red don ya sauke shi tare da tsarabar da suka yo ma 'yan gidansu KB ɗin. Tsarabar doya ce da manja don sai da bud ya cika fam. A cikin daren ya wuce zuwa gidansu da ke can unguwar Sabon Gari. Duk da dare ya yi amma ya sami 'yan gidansu sun dawo daga church suna ƙoƙarin cin abinci. Cikin murna da farin ciki suka tare shi, shi ko yana ɗan buga musu kafaɗa a hankali. Inda mahaifin shi yake zaune saman dogon kujerar da ke falon gidan nasu daga shi sai ɗan singileti da gajeren wando. Sai abin firfita da ke a hannun shi yana ɗan firfitawa a hankali. Daidai saitin ƙafar uban ya ɗan duka, inda uban ya ɗan dafa mai kai yana cewa you are welcome back. Joseph, why do you like to travel in the night? Sai kuma ya ci gaba da faɗin ciki har da
Sai kuma ya ci gaba da faɗa cikin harshen Igbo. Don Allah ka daina tafiya dare saboda hanya da bai da kyau sosai. Murmushi kawai Joseph ya yana cewa ba abin da zai faru. By God grace. Kayan shi yasa aka shigo da su inda uban ya kalli kayan ya ce, That means you are going to stay long ba? Ya ce cikin Igbo, yes dad, akwai abin da za mu yi ne ni da abokaina a nan garin. Wani irin ihu ya kamar yadda Iba kan yi idan sun ji abin da ya taɓa musu zuciya. Ya ce, Hi, Chineke. Joseph, why you no dey hear word? Na faɗa ma ka rabu da yaran Hausa wannan but still ka ƙi. Ka yi hankali kada su jefa ka a cikin wahala wata rana. Ƙoƙarin shiga ciki yake yi a lokacin ya ce nothing will happen dad. Daga haka ya shigewar shi ciki. Ruwa ya watsa wa jikin shi sannan ya fito. Saman kujerar da ke falon ya zauna gurin zaman mutum ɗaya. Duk da a gajiye yake sai kuma yunwar da yake ji tuwon teba da miyar egusi aka ajiye mai a gaban shi. Sai misalin 11 rana ya fito cikin shigar suit farare sol sai ɗan kwalar shed ɗin ciki ne kawai pink color. ‘Yar jakar da ya shigo da ita ya buɗe ya ɗauko rafar 'yan 200 da na 1000 guda-guda ya sa a cikin aljihun shi. Wayar shi ya ɗauka yana latsa lambar Kebbi ya ce hello Kebbi kana gida ne? Ya ce mai ina kira wayarka a kashe. Ya ce ko zan samu kunu da ƙosai a gidanku please. Sai da Kebbi ya ɗan dariya sannan ya ce mai bari in duba ko akwai shi a ciki. Dan na shanye nawa kuwa. Daga haka suka kashe wayarsu inda Kebbi ya shiga ciki gurin mahaifiyar shi yana tambayar ta ko akwai kunu. Cikin mamaki Umma ke tambayar Kabiru me zai yi da kunu bayan wanda aka sa mai. Ya ce mata Joseph ne ya bugo min waya yana son kunu da ƙosai. Ikon Allah. Ta ce shi wannan yaron har yanzu yana cin irin abincinmu. Ba a ɓata lokaci Umma ta hatsa wuta. Ta iza wutar dama kunu inda ta ba Kabiru kuɗi ya je ko za a samu ƙosai. Sai dai sun yi kicibis da Joseph ɗin a ƙofar gida yana faka motar shi. Tare suka je gurin sayan ƙosan ba a samu ba, don haka suka dawo gida. Umma ta san halin Joseph tun suna yara. Ta san halinsa tun suna yara. Ƙullin shuga ta ajiye mai tare. Ƙuli-ƙuli da shuga ta ajiye mai tare. Ba ƙaramin murna ya yi ba don ya ce rabon shi da ƙuli-ƙuli tun a wancan lokacin. Abin ya ba Umman mamaki ganin an dawo mata da jug ba komai a ciki duk an shanye kunun. Kawai ta buɗe kwanon ƙuli-ƙulin sai kuɗi ta gani a ciki 'yan dubu-dubu har guda 10. Cikin sauri ta ce a mayar mai da kuɗin shi ba don ya ba ta wani abu ba ta yi mai. Ko da yaron ya je sai ga Joseph ya shigo riƙe da kuɗin a hannun shi. Sallama ya yi kamar musulmai. Har Umma ta amsa mai sai ta ɗaga kai ta ga ashe Joseph ne. Ta yi saurin yin istighfari a cikin zuciyarta. Nan da nan ta haɗa fuskarta ta tare shi da cewa haba Yusuf. Dan na dama maka kunu za ka bani kuɗi? Saboda me za ka yi min haka? Sai da ya ɗan shafa kan shi tukun sannan ya yi murmushi ya ce haba Umma. Ai ko baki bani kunu ba zan baki wannan kuɗin. Na baki ne don neman albarka a wurinku. Ba wai don abin da kika min ba. Shiru Umma ta yi saboda maganar ta kashe mata jiki sosai. Sai buɗe baki ta tana mai cewa Allah ya yi ma albarka Yusuf. Allah ya karkato ka gane hanyar gaskiya. Murmushi kawai ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Hannu ya sa a aljihu ya ciro 'yan 200 da ya ba sauran mutanen gidan. Har zai fita sai ga baban su Kabiru ya shigo. Gidan da alamar kasuwa ya fito. Dan kayan cefane ya siyo a cikin leda. Shi ma sun gaisa ya ba shi nashi alherin daga nan suka fita. A wannan rana sun sha yawo da Kebbi don duk gidajen da yake zuwa lokacin yana ƙarami sai da Kebbi ya kai shi ya musu alheri. A ƙarshe suka je gidan wata ƙawar maman shi da ta mutu. Matar ana ce da ita Salama. Irin matan nan ne masu sana'ar manja a cikin gida. Hakan ya sa ta saba da maman su Joseph ɗin. Sosai har ya kai za ta iya ɗaukar manja ko da jarka nawa take so.
Sai sabo mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu sosai har zuwa lokacin da mamansu Joseph ta samu accident a hanyarta na dawowa daga ƙasarsu bikin Christmas. Har bayan rasuwar mama sukan je wurin Salama mai manja. Sai da ya bar ƙasar ne wannan alaƙar ta mutu tsakanin Salme da su. Yau kwatsam sai gashi ya ce Kebbi ya raka shi gurinta. A bayan nefa gidan Salame yake. Gidan yana nan kusa, yana nan yadda ya san shi, bai wani canza ba. Sun yi sallama aka ce masu wa suke nema sai Kebbi ya ce a ce gurin Salama suka zo. Mamaki Salama ta yi don jin an ce wasu samari biyu ne da wata ƙatuwar mota. Don ita a iya saninta ba ta da wani mai irin wannan motar. Balle ya zo gurinta. Ta ɗauko tsohon hijab ɗin da ta saka a kanta cikin ɗan sassarfa ta isa ƙofar gidan. Tana nan kamar yadda ya santa sai dai ta ɗan ƙara manyanta sosai fiye da da. Yana mai murmushi lokacin da ya hango ta ita ko sai kallon mamaki take musu. Don har Kebbi ɗin ba ta gane ba. Tana isowa inda suke duk suka ɗan duka suna mata ina wuni cikin ladabi. Ta amsa musu tana cewa daga ina fa samari, ko dai wani kuke nema ne? Dariya suka ɗan yi. Kebbi ne ya ce mama Salama ba ki gane mu bane har da ni? Ba ki gane mu bane har da ni? Ta ɗan kaɗa kai ta ce gaskiya kan ban gane ku ba cikin Hausarci da ke nuna cewa ba fiyo ba ce sosai ya ce. Mama, kin manta da ɗanki, yaron Mama Ibele, Yusuf Joseph? Cikin mamaki ta kama bakinta tana cewa ɗan gidan Mama Ibele mai manja kai ne? Allah sarki idan ka shiga haka duk wannan daɗewar haka. Na zata ai mun yi bye da kai kenan ka bar wannan garin. Dan na sha tambaya ana ce min kana ƙasar waje ka je ƙaro ilimi can. Ta ce bari in samo muku abin zama ko? Har suna haɗa baki gurin cewa a bar shi kawai mama. To bari in kawo muku ruwan sha ko shi ma dai suka ce ta bar shi. Sun zo kawai ne su gaishe ta sai ta kama sa musu albarka tana godiya ga karamcin da suka yi mata na tunawa da ita bayan wani lokaci. Kuɗi ya miƙa wa Kebbi ya ce ya bata amma ta yi haƙuri zai dawo ba da daɗewa ba. Sai da kuɗin ya bata tsoro don a gaskiya ta daɗe rabonta da kuɗi masu yawa haka. Ta yi mai addu'a tana sa mai albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. Nan ya ga wasu 'yan tsaffi maza guda biyu saman wani tabarma ya ba su 1000 guda. Har ya ɓace suna mai addu'a da fatan alheri suna kuma tambayar ko waye. Salama ta faɗa musu cewar ɗan wajen Ema mai manja ne tsohuwar kasuwa. Tsohon guda ya ce Allahu Akbar, ashe furan kan juji ne shi. Ga shi yaron kirki amma ba jinsin ƙwarai. Ɗan gidan Ema kam ai babu batun musulunta gare shi sam. Gudan tsohon mai ɗan magana da sauri ya ce ka san abin Allah yawa gare shi ai. In har mutum bai mutu ba, ba a gama halittarsa ba ai. Suka ce wannan gaskiya ne. Allah ya taro shi ya gane hanyar gaskiya. Town hall aka yi taron na matasan tsofin ɗaliban Sani Bello Nursery, Primary and Secondary School, inda taron ya ba da ma'ana sosai ga ci gaban da matasan ke son ƙasarsu ta samu nan gaba. Bayan wannan taron ne aka yi ta hotuna tare da exchanging ɗin lambar waya a tsakani. Ko da suka bar gurin taron har duhu ya fara don haka su Kebbi da sauran friends suka nufi masallaci. Daidai lokacin da suke alwala ne shi kuma motar shi ya shiga ya tayar duk kusan wanda yake gurin sai da ya tausaya mai a zuciya kasancewar Joseph Christian. Ga dai mutum har mutum amma babu alƙiblar ƙwarai a rayuwa. Shi ko yana barin gurin church ya nufa don ya samu evening prayers. Mr. Emmanuel ya farin cikin ganin motar Joseph a harabar church ɗin a wannan lokacin da bai tsammani ganin ɗan nashi ba. Sun kai kusan 10 na dare sannan suka dawo gida inda nan suka zube a harabar gidan. Aka kama 'yan shaye-shaye. Suka kama 'yan shaye-shayensu har da Joseph. Har safe Joseph na a bige don ba ƙaramin giya baban shi ya ɗirka mai ba daren jiya. Don sammako su Kebbi suka yi zuwa gidansu Joseph saboda sun yi alƙawarin yin sammako zuwa wani ƙauye can guraren ɗaki 8.
A irin yanayin da suka same shi ya sa jikinsu ya yi sanyi, don san ba su zaci cewa yana sha ba, don ba su san shi da hakan ba. Tafiyar tasu dole suka fasa suka bar shi nan yana ta zuba shirmen shi suka tafi abinsu. Sai bayan karfe 2 ya farka a lokacin ya warware sarai, wanka ya shiga yi, yana fitowa zuwa cin abinci. Sai da ya ƙoshi saboda irin yanayin da yake jin cikin shi kamar duk an kwakushe mai kayan ciki. Sai bayan ya ƙoshi ne ya tuna da zancen tafiyarsu. Cikin wani irin zabura ya ce, Jesus! Sai da kowa ya kallo shi don jin abin da ya ambata. To masu sauraro a nan za mu dakata.